ta yi gini ta fage da jiran tsammanin ran da za ta gashi soya yake. Ban ji da gani sanadin ƙauna ta kina dage na yi aniyar inda keke anan ne zan soge wanda za ya taɓa min kina shirin samai koge ki fito na jiran ki rike alƙawari karkin goge. Na ki ko zan yarda ciki kike dan na gaskata so dan uwan ajali shi dai yake.